inda ya ta'addanci, jahilci, zagin sahabbai ne, kabira ne, fasikanci ne, ko ma ka kira shi zindiƙanci. Ina fatan mun fahimta. Amma fa shi yana yi da da'awa na jahilci na kare janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda nace da'awa ce ta jahilci. Zan ba da misali da shi, ba zan ba da misali da kai da mahaifinka ko ni da mahaifina ba, da shi, don yana da 'ya'ya. Ka kaddara sai ka gan shi ko na gan shi a wani waje wanda wajen shan mashayan giya ne, amma ban san me ya kai shi ba. Kila ya je wajen wani mutum ne karban biyan bashinsa, kila ya je a wa'azi ne, kila Allah kaɗai san me ya kai shi. Sai na zo na ce maɗansa, na ga babanka a wajen mashaya kaza. Sai ya ce a wannan tsinanne azzalumi ya ce ma babana ɗan iska shege mashayi. Ku yi haƙuri da kalmomin, ba su da daɗi amma misali ne, bayan da zan yi. Da Allah waye zagi baban? Waye zagi baban? Amma ba za a yi mashi hukuncin zagi ba saboda tudra'ul hududu bi shubuhat. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi niyyarsa wai karewa ne, amma a bisa jahilci. Ina fatan mun fahimta. To shigen fa irin abin da yake yi kenan a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda jahilci. Don haka wannan fitina ce, kuma wallahi idan kana da yanda za ka yi karkaji, to shine salama ga addininka. Yanda matasa yanzu suka mai da wannan kamar wani yayi da al'umma, ana sharing da an ji irin wannan maganganun ana yadawa, to wallahi ana yada na ƙa'idu ural iman, ana yada wato abubuwan da suke warware kullin imani a cikin zuciya ne. Na faɗa wa mutane da dama, wallahi azim, da za a bani zaɓi tsakanin kurumcewa da jin irin wannan maganan, ba na buƙatan shawara, zan zaɓi kurumcewa. Ba na buƙatan shawara. Kai wallahi, ko da mutuwa ce, na zaɓi na bar duniya kafin na ji, na bari lafiya. Domin mukaddirat ne na imani. Balle abu ya taɓa janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka don Allah mu kare kanmu, mu kiyaye kanmu daga fadawa cikin wannan. Waɗanda Allah ya ƙayyada su domin difa'i ga addinin musulunci daga irin waɗannan ta'addanci, da difa'i ga addinin musulunci daga mustashriqun da malahida masu irin waɗannan maganganun, mu yi masu addu'an Allah ya ƙarfafi imaninsu, ya ƙarfafi zukatansu, ya ba su ikon tamkini, kada wannan ya tasiri a imaninsu. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, akwai wani babban malami da ake cewa Muhammad ibn al-Harith al-Muhasibi. An ambace shi sai irin yi magana mara kyau irin na tajrihi, na jar a cikinsa, irin kai wannan ba abin a kula shi ba ne. Sai suka ce a'a, malami kaman wane kake ma irin wannan? Sai ya ce ba yana raddi ga masu batanci ga addinin musulunci ba, masu batanci ga Allah da addinin musulunci ba, malahida da falasifa? Aka ce yana raddi sosai, yana raddi, yana kare musulunci akan waɗannan mutanen. Sai ce to ai dan wannan ne nace ni ba ruwana da shi, kara saurare shi. Ci saboda mene? ya ce ba sai ya rubuta maganan da suka faɗa sannan ya biyo da raddi ba? Suka ce haka ne. Ce to min zaka, wannan rubuta maganan da suka faɗa ɗin da yake yi, ya bar hannunsa ya rubuta, ya tabbatar da abin da suka faɗa, ya sa hannun wani ma ya gani.
Allah ya kare mana imanin. Qala malikun la yahillu